Matani, Tanimu. Ya kai. Da ba mana ita ciwon nan mun kama barawan agwagi. Yana ya. Wallahi wayo. Wannan. Adalcin da zan ma shi ne. Dan girman sanya. Dan girman sanya ruwan nan. Sanya ruwan nan. Ni ba agwagwa ba. Ku za a yi ruwan nan. Idan Allah. Tanje. Sanya yi mana. Tanje. Wai na buga mana. Raisa. Ba ka sha ba.